Jama'a cikin 'yan kwanakin nan akwai bidiyoyin da suke yawo na shugaban kasar Burkina Faso wato Ibrahim Traore akan maganganu da ya yi musamman akan addini da kuma malaman addini da kuma dokoki da ya canja wa kasarsa da kuma 'yan kasarsa akan masu fita neman ilimi na addini musamman bangaren shari'ar musulunci kenan. Na san mutane da yawa za su ta cewa wasu ma suna cewa ya soke karatun alkur'ani ko kuma karatun addini. Ba sokewa yi ba, neman taimakawa ƙasarsa yi da kuma yadda zai inganta tsaron ƙasarsa, saboda irin yadda ƙasashenmu na Afirka suke neman tarwatsewa dalilin aƙida ta jahilci da kuma kafirci da kuma kashe 'yan uwantaka da kuma kashe ƙasa. Ibrahim Traore ya fito ya yi bayanin cewa akwai 'yan kasar waje, akwai 'yan kasarsa sama da mutum 1,000 waɗanda suna kasashen larabawa, suna karatun karatun addini da kuma shari'a ta musulunci kenan, wanda ya ba da lokaci ya ce su yi kokari su dawo gida maimakon karatun nan da kuma mai da zafafa aƙida da ake yi da kuma mai da karatun addini da ake na kafarta kowa da kowa. In ji Ibrahim Traore ya ce ya kamata su canja ɓangarori su koma kan fasaha da kuma ƙere-ƙere wanda shi ne zai taimaki 'yan ƙasa kuma ya taimaki ƙasarsa gabaki ɗaya. Ya ce bai hana karatun addini, bai ce ka yi karatun addini daidai misali wanda ya kamata, ba wanda zai sa ya jawo kan ƙasarka kamar yadda ƙasar mu take ciki a yanzu da mu da Burkina Faso gabaki ɗaya. Ibrahim Traore bai tsaya a nan ba, sannan kuma ya ƙara da cewa ya ba da lokaci akan wa'annan sama da mutum 1,000 'yan ƙasar Burkina Faso da suke ƙasashen larabawa suke karatun addini su yi ƙoƙari su dawo. Ya ce idan ba su dawo ba suka je suka yi buri suka zauna, to akwai yiwuwar cewa zai lalata musu takardunsu na shaidan zama 'yan Burkina Faso, zai sa a goge, in ya so duk da za su dawo su nemi ƙasar da za su je ba wannan ƙasar ba. Burkina Faso shugaban kasar Burkina Faso wato Ibrahim Traore ya ce ba karamar masifa da matsala muka shiga dalilin wa'annan aƙidodin da kuma wannan addinin mai zafi ba, wanda ya ɗauko kwatankwacin abin da ya faru da wannan malamin da ya kama ɗalibansu, wanda yanzu haka cikin ikon Allah sun karɓi soja, suna nan filin yaƙi kuma suna gwabzawa da 'yan ta'adda kuma suna sabon nasara, wanda kuma ya kama misali da irin bala'in da ƙasarsa Burkina Faso wato da Burkina Faso da Mali da Niger har da ma arewacin Najeriya wanda suke ciki, wanda ya ce babu abin da ya cutar da su da kuma abin da ya maida su baya irin wannan zazzafar aƙidan da kafirta mutum. Yau gashi nan a kama mutum a yanka wuyan shi a kashe ba komai bane, mutum mai la ilaha illallah, a mayar da ƙasa baya, a mai da 'yan ƙasa a baya. Ba ku da wani tunani a rayuwarku in banda jihadi ko kuma ce yanayin kashe mutane da kuma yanayin cewa wai kuna ɗaukaka addinin Allah, sannan ba ku da wani abu na ƙwarewa na ci baya, ba ku da dai wani lissafi a ranku da tunani a ranku illa iyaka irin na kafirtawa da yankawa da kuma kashewa. Inda ya ce ya riga ya soke wannan, ya soke kuma ya ƙara da cewa 'yan ƙasarsa masu tasowa malamai na kowane ɓangare, ya ce shi fa ƙasarsa yanzu ba abin da yake so da ita illa iyaka ta dogara wajen kare kanta. Me kare kanta? Shine kere-kere, shine fasahohin zamani, shine dai abin da zai bunƙasa ƙasarsa. Bai kuma ce a zafafa akan addini ba, asali ma yace bai hana addini ba fa, amma yana so ya nuna cewa ƙasarsa tana gaba da komai, 'yan ƙasarsa a ci gaban ƙasarsa yana gaba da komai. Sannan kuma mene ma'anar ci gaban ƙasarsa? Ya kamata 'yan ƙasarsa, idan aka ce ƙasa ba a bambance musulmi, arne, kiristan, hogan da wanda ma bai da addini guda ɗaya. Ya ce to a haɗu a zauna a kalli Burkina Faso. Wannan aƙidodin da wannan sa abubuwan a rai shi yake sa wannan ya ce zai kashe wannan ya ce zai kafarta wannan, ya ce ya rushe wannan. Kowa ya tsaya akan addininsa. Magana da wa'azi bai hana ba, idan za ka yi shi daidai misali yadda dokar ƙasa ta tanada. Idan ko ba haka ba, akwai hukunci mai ƙarfi wanda ya yi bayani sosai, wanda a yanzu haka makiya suna nan suna juya masa maganarsa, suna cewa ya rushe karatun alkur'ani, ya yi kaza ya ɗauko waye, ana dai ta faɗan abubuwa wanda kuma shi a rayuwarsa ba wannan ne manufarsa ba. Manufarsa shine kawai ku bunƙasa ƙasa, ku zama ƙasa masu son ƙasa, masu kuma kawo ci gaba a ƙasa, na ɓangaren da wasu ma idan suka taso za su ɗaura daga inda kuke wajen ci gaban ƙasan ku. ƙere-ƙere ne, makamai ne, ɓangaren wuta ne, ɓangaren ruwa ne, ɓangaren fasahohin zamani ne, duka ku dage akan wannan, akan abu a sa ku ajiye gemu, ba ku da aiki in banda ku kalli wannan gwamnan ku ce arne ne, kafiri ne, ba ku da aiki in banda jinin wannan ya halatta, ba ku yace wannan ba abin da zai jawo muku
illa ci bayan kasar ku da kuma taushe goban ku. Saboda haka muna sara Ibrahim Traore abin da ya faɗa daidai ne, a ci gaba da yi musu addu'a.